To masu bibiyar Freedom Radio Najeriya, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, nan ne inda shi wannan ibtila'i ya faru, inda aka samu faɗuwar wani gini mai hawa guda uku, kuma har ana fargabar an samu asarar rai. Yusuf, ban sani ba bayan da kuke gani yanzu haka muna wajen akwai jami'an tsaro da kuma jami'ai na kwana-kwana inda suka zo domin kawo ɗauki kan wannan al'amari. Gini ne da ake yin sa mai hawa uku wanda ya rikito a yau, kuma yanzu haka ana kamar da kuke gani an fito da gawar ɗaya daga ciki da ya rasa ransa ne, gashi nan ɗauko, inda za a ɗauke shi a motar 'yan kwana-kwana wato ta fire service kenan kamar yadda kuke kallo. To shine abin da ya faru, tsautsayin da ya faru kenan, shine tsautsayin abin da ya faru. Yusuf, me za ka ƙara masu? To kamar da yadda kuke gani mai sauraro da kallo, mun zo a daidai lokacin da su jami'an kashe gobara ko 'yan agaji suka ɗauko shi, kuma abin mamaki shine ya makale a jikin ginin. Mutane sun iya bakin kokarin su domin ɗauko shi a daidai lokacin abin ya gagara, har sai da waɗannan jami'ai suka zo sannan suka iya bakin kokarin su domin ganin an zaro wannan bawan Allah, amma dai da alama shi kaɗai ne a wajen wanda wani al'amari ya ritsa da shi. Kuma to baba, ya sunanka? Sunana Muhammadu Sani. To Muhammadu Sani, akan idan ka wani al'amari ya faru? Ina zaune kusa da wurin da ya gudun daga ginin ya zube, ina zaune ina kallo. To amma misali me kake tunanin ya haifar da wannan al'amari? Mukaddari ne daga Ubangiji, tunda dai ina tsaye ni dai na gini na zubiya. To ban dai shiga gurin ba, amma ni ina zaune ne kawai na ji zuban ginin. Ubangiji Allah ya mai gafara, Allah ya sha ya huta. Allah ya